Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da warhaka, barka da sake kasancewa. Gaskiya dan aikin babba ne. Barka da warhaka, barka da sake kasancewa da ni na Sani YSK a cikin wannan bidiyo nawa mai albarka. To kamar da na faɗa, wannan bidiyo dai da na yi alƙawarin zan yi shi kuma yanzu Allah ya ban dama da iko nake yin sa. Wato zan yi bidiyo ne akan zan warwarewa 'yan uwanmu abubuwan da suke shige musu duhu, kuma da wato kamar abin da ake faɗa akan mai wa'annan kalma. Wannan wace kalma ce wadda zan yi bayani akan ta yanzu? Wato shine kalman da ake kira da hackers da hacking. Hackers da hacking. So domin mu shiga cikin wannan al'amari kuma mu bambance shi doka, 'yan uwa a kiyaye. Wannan bidiyo ban yi shi domin a cuci wani ko kuma a amfani da wannan bidiyon domin a ha'inci wani ko kuma a yi kutse ba. Na yi shi ne domin ilimi kuma bincike ne na ilimi ya tabbatar da haka. Mu kasance a cikin wannan bidiyon kai tsaye yanzu haka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barka da warhaka, barka mu da sake kasancewa da ni na Sani YSK a cikin wannan bidiyo nawa mai albarka. Wannan bidiyo nawa da yau ne mana alƙawari zan yi mana shi akan hackers. Da farko mu shiga cikin bidiyon ba tare da wani ɓata lokaci ba. Menene hacking da kuma yadda ake hana shi? Domin sanin hacking da kuma yadda ake hana hacking, kasance da ni a cikin wannan bidiyon nawa insha Allahu domin sanin hacking da kuma yadda ake hana hacking. So da farko dai yana da kyau ka san mecece ma'anar hacking. Ma'anar hacking shine aikin ganowa sannan kuma amfanin rauni a cikin tsari na kwamfuta. Menene yake nufi da haka abun da na faɗa? Wato shine ake gano wani abun da yake ɓoye a cikin kwamfuta ko kuma a cikin waya. Da farko kenan, menene ma'anar hacking? Hacking shine aikin ganowa, sannan kuma shine ana yin amfani da shi wajen yin kutse a kwamfuta ko kuma a waya. Yawancinmu da dama ba mu san cewa ana iya shiga tsarukan bayananmu ko kuma a je hanyoyin sadarwarmu ba ta hanyar hacking ba. So amma insha Allahu yau zan yi mana dukkanin bayani akan yadda na ce zan yi akan haka. Kafin mu ƙara shiga cikin bidiyon kai tsaye, bari ka ji cikakken bayanin dai a ilimance da kuma yadda zaka amfana da shi. Sai dai ina roƙonka da idan wannan shine farkon zuwanka, kai haƙuri ka rona subscribe sannan kuma ka rana min alamar ƙarawa domin samun wasu bidiyoyin nawa da zaran na ɗora. To kamar yadda nace zan yi mana bayani menene hacking da kuma yadda ake hana shi, shine kamar haka. Ma'anar hacking shine aikin ganowa sannan kuma ana amfani da shi ne wajen tsari shiga kwamfuta ko kuma hanyar sadarwa. Yawancinmu domin samun damar shiga marar izini ga bayanan sirri ko kuma shiga cikin na ƙungiyoyi ba ko da yaushe yake keta haddi ba, amma kalmar tana da galibi ma'anoni mara kyau saboda alaƙa da laifukan yanar gizo da ake aikatawa da hacking. Wato shi hacking da kuke gani kalma ce guda ɗaya wanda take da harshen damo. Kalma ce guda ɗaya amma tana ɗaukan abubuwa guda biyu. Ana iya amfani da hacking wajen aikata aiki mai kyau, ana amfani da hacking wajen aiki mara kyau. Misali, za a yi maka hacking domin a gano inda aka sace wayarka, ko ana ce masa tracking kenan, domin a gano inda aka ɗauki wayanka ko kuma a gano inda wani mai laifi yake domin a kama shi a hukunta shi. Sannan kuma ana yin amfani da hacking wajen shiga wajen da babu izini. Ta yaya ake aiki da hacking? Yadda ake aiki da hacking, to ta yaya hackers yake yin kutse? Hackers yana yin amfani ne da dabaru iri-iri daban-daban domin cimma burinsa. Wasu daga ciki mafi yawancin hanyoyin sun haɗa da injina na zaman zamantakewa, wato injinan zamantakewa na dabara. Menene injinan zamantakewa na dabara? Wato shine hikimomi na fasaha na ƙwaƙwalwa na cikin kan mutum. Dabara ce da aka ƙera don yin amfani da kuskuren ɗan adam don samun damar yin amfani da bayanan sirri. Yin amfani da shaidar ƙarya da dabaru daban-daban na tunani masu satar bayanai na iya yaudarar ku wajen bayyana sirri ko na kuɗi. Suna iya dogara da envy, wato email ɗin banza ko saƙonni fake ko kuma gidajen yanar gizo don na ƙarya domin cimma burinsu. Menene wannan ma'anar abin da yake nufin? Wato ana nufin shine cewa haka suna iya yin amfani da wasu abubuwa na ƙarya domin ka yadda da su. Na farko za su iya ce maka
ka kawo lambobin bankin ka, za su iya taimaka maka da wani abu domin suna ɗaya daga cikin ayyukan banki. Kana ba su sukan iya maka amfani su shiga su yi maka kutse. Sannan na biyu sukan iya ce maka ka turo passport ɗinka na Facebook domin a gyara maka wani abu, nan ma kana iya turawa sukan yi maka kutse. Hanyoyi dai na dabarurruka wato shine ake nufi, ko kuma su tura maka wani sako ta cikin email ɗinka su ce idan kai clicking in wannan sakon zaka samu wani abu da dama makamanta. Kana tabawa kana register to dukkanin bayananka ya isa gurin su sai su sarrafa shi da su ga dama. Kaga wannan duka dai hanyoyin yaudara ne. Sai kuma hakkin kalmomin shiga. Wato menene hakkin na kalmomin shiga? Haka suna amfani da hanyoyi daban-daban domin samun kalmomin shiga. Hanyar gwaji da kuskure an san shi a zaman harin ƙarfi. Wato hari ne, shiga ne da ƙarfi ake. Shine idan ka lura za ka kalli hackers yana danna *## wani lambobi da yawa za ga ana danna su da wuri-wuri. To wannan danne da ake yi dukkan lalume ake yi domin a gane abun da ake so a yi. Wani lokaci sukan yi nasara, wani lokaci kuma ba sa yin nasara akan yadda suke so. So shine za ka ga wani lokaci hackers yana yin murna, wani lokaci kuma za ga hackers yana yin tagumi na jin haushi. Me yasa hackers suke rufe fiskan su a lokacin da su yi aiki? To fiskan screen yakan iya ɗaukan abu. To idan suka rufe fiskan su na koda ka bincike ba za ka iya gane cewa waye ne ba ko kuma ma a ina yake ba domin ka gano shi ba. Wato kamar yadda muke a cikin wannan bayanin nawa, kamar yadda na yi mana bayani na ce shi kalmomin shigan gwaji na kuskure an san shi a zaman harin ƙarfi wanda ya haɗa da hackers da ke ƙoƙarin yin hasashen kowane haɗuwa mai yiwuwa don samun daman. Hackers na iya amfani da algorithm masu sauƙi domin samuwar haɗuwa daban-daban domin haruffan lambobi. Wato sukan yi amfani da haruffa da lambobi da alamomi domin taimaka musu wajen gano haɗin kalmar sirri. Wata dabara ce kuma ana kiranta da harin kamus, wato shirin da ake shigar da kalmomi gama gari a cikin filayen kalmomin sirri domin ganin ko mutum yana aiki ko mutum baya aiki. So bayan haka kuma cutar da na'ura take tare da malware. Wato hackers na iya kutsawa cikin na'ura mai amfani domin shiga da malware. Wataƙila za su yi niyya ga waɗanda abin da ya shafa ta hanyar email, tura saƙonni nan take, ko kuma gidajen yanar gizo tare da abubuwan da za a iya sauƙewa ko hanyoyin sadarwa ta wayoyinsu. Amfani da cibiyoyin sadarwa mara tsaro. Maimakon yin amfani da muggan codes don kutse cikin kwamfutar wani ko kuma kutse cikin wayoyi, masu kutse za su iya yin amfani da damar buɗe cibiyoyin sadarwa marar waya kawai ba tare da komi ba, sai dai kawai su shiga su ɗebo bayanansu domin su yi abubuwan da suke so da shi. Bayan haka kuma hackers ana yin leƙen asiri da shi kai tsaye. Wato leƙen asiri kan email, hackers na iya ƙirƙirar lamba da ke ba su damar kutse da karanta email. Yawancin shirye-shirye email a yau suna amfani da tsarin ɓoyewa wanda ke nufin cewa ko da masu kutse sun kutsa ba za su ga irin saƙonnin su ba domin su shiga cikinsa ba. Bayan haka kuma sai mu ce wani lahani ne masu kutse za su iya yi? Wato wani illa ne hackers zai iya yi wa mutum? Hackers yana da illa. Hacking ɗin yanar gizo na iya haifar da ɓarna na gaske. Duk wata dabara da masu satar bayanai ke amfani da su da zaran sun sami damar shiga bayananku ko na'urorinku, za su iya yi muku abubuwa kamar haka. Za su iya satar kuɗinku, kuma za su iya buɗe katin credit da asusun banki na sunanku su dinga ɗebe muku kuɗi, ko kuma su ciyo bashi da shi kuma ku dinga biya. Sannan za su iya rushe kimar kuɗinku. Za su iya neman sabbin lambobin shaida na asusun PIN ɗinku, ko kuma su ƙara katunan bankinku. Wato kana da katin ATM ɗinka, shi ma ya ƙara yin katin ATM ɗinsa ya zama guda 2. Sukan iya yin sayayya da ma'adananku. Sannan kuma sukan iya karanta dukkanin abubuwan da suke ciki wayoyinku ko kuma kwamfutoninku, su iya sarrafa su kamar yadda za ka yi, shi ma haka zai iya yi. Sannan zai iya samun ci gaba da ɗiban kuɗinka. Zai iya yin amfani da zagin manya-manyan mutane ko kuma yin bincike na tsaro a cikin kwamfutarka ko da wayarka. Zai iya sayar da bayananku ga waɗanda suke da bukata domin yin kasuwanci a tsakaninsu. Sannan yakan iya lalata maka dukkanin wani fayil ɗinka wanda kake ajiye a ciki. Sannan yakan iya samun bayanan sirri masu muhimmanci kuma ya raba shi, ko kuma ya tozarta mutum wanda hakan bai yi adalci ba. Me yasa mutane suke yin hacking? Wane ne hacking? Kuma me yasa suke hacking? Abubuwan da ke motsa hacking sun bambanta. Wasu daga ciki mafi yawanci sun hada da kuɗi.
babban abin da karfafawa hackers gwiwa sau da yawa shine samun kuɗi. Masu kutse za su iya samun kuɗi ta hanyar satar kalmar shiga banki ko kuma bayanan kati credit, su rike bayananku domin fansa ko kuma sayar da bayananku ga wasu hackers ko kuma akan yanar gizo mai duhu. Leƙen asiri na kamfani. Wasu lokutan masu satar bayanan suna samun kuzari ta hanyar satar sirrin kasuwanci daga kamfanoni masu fatawa. Leƙen asiri wani nau'i ne na kutse da aka ƙara samun dama daga keɓantattun bayanai ko kuma mallakar fasaha domin samun fa'ida mai gasa akan abokan hamayyar kamfani. Leƙen asirin siyasa. Ƙasashe da dama sukan iya shiga domin su leƙi asiri su yi aika inda ke so, sannan kuma sukan yi amfani da shi wajen ramakon gayya in an yi musu laifi ne su ma su iya yi. Sai hacktivities shi kuma hakin na iya zama nau'in na rashin biyayya. Wasu hackers wato a tsakanin hackers sukan iya yin wannan bayanan da muka. To sai kuma tarihin hacking. Ya ta hacking yake? Yayin da hacking. So mai kallon mu da sauraron mu a don duka na kawo wannan karshen shirin na, kuma insha Allah duk abin da ka ji na faɗe shi a next video zan kawo maka shi a aikace kana kallon sa, da tarihin hackers, da yadda zaka yi ka kare kanka daga hackers, da yadda kai ma zaka yi ka zama hackers, da dai sauran makamantan abubuwa insha Allah. Kai dai kasance da ni a kowane lokaci a cikin wannan channel namu mai albarka wato channel Alfarma TV. Ka rauna ka yi hakuri kai mana subscribe sannan ka danna mana alamar karawa, kuma idan ka yi mana subscribe ka danna mana like sannan ka yi mana share domin samun wasu bidiyoyinmu na nan gaba da zarar mun dora. Mun gode. Alfarma TV tana alfahari da ku a kowane lokaci. Bugu da ƙari dan uwa, abin da ke so ka fahimta kamar yadda na yi maka bayani a baya cewa shi hackers karka ji an ce mutum hackers a kowane lokaci kai tsamman maha'inci ne. Akwai lokacin ta ya iya taimakon ka, sannan kuma akwai wanda zai iya kuma ya cuce ka. Sai dai kai dai ka koyi hackers domin ka kare kanka daga irin wa'annan mutane macuta din da suke wannan hackers na cuta. Don haka mu kasance, kuma kamar da na gaya muku channel Alfarma TV ba channel din yin hackers na kowa bane, channel ne mai kare kanta da kanta, kuma bincike muke samo ilimi domin amfanuwar kanmu. Nagode. Next video insha Allah kada ka manta muna da tarihin hackers, yaya hackers yake, yaya ake a shiga cikin waya, yaya ake a kare kai daga shiga cikin waya, kai yadda ake cire security ba da kwamfuta ba, yadda ake flashing waya ba tare da kwamfuta ba, duka a cikin wannan channel nawa. San haka kasance a bidiyo na gaba. Nagode sai wani lokaci.